Ka juya in yi maka. Allah, na je sauce. A bar shi. Za ka fara aikin ka din ne. Kullum in za a maka allura a ta fama da kai kaman doki? Kin gani yadda na yi min nan. Ko zama ba na yayi. Allah, wuri ya lalace gaba ta. To shike na kawo hannunka in yi maka shi. Hannu da ya sa ruwa ya kumbure. Laki hakuri. Allah na ji sun na jira babba Liti ta zo yi min salama. To yanzu ina kake so in yi maka? Duba wani wuri. Ok, bari in yi maka a wuya. A wuya? Haba. Liti ta yi a allura wannan karfe a wuya kamar rakumi. Ni na rasa yadda zan yi da kai wallahi. Halifa! Halifa! Zo. Ndala, wannan dole sai da irin ku a wajen ne, ina ta so mai allura su muna ta dagne. Na ji sauki. Allah na ji sauki. Brother. Ka yi hakuri. Ai, Allah ka ake nema tsayara ka ta. Ya hakuri ku. Awaye! Kai shi an gama.